masana'anta ne da su ga muna da matukar yawa haduwar mu yana da mugun wahala. Akwai jaruman da rabona da su mani an fi shekara ɗaya ko biyu sai dai on social media haka kowa ya ba a yi su kamar kasan mutane da yawa su cewa kamar ana kullum tare ne. So ba wani abu ne gaskiya akwai dan matsaloli da nake fuskanta da na dade ban yi magana ba saboda maganganuna suna da kaifi. Ana yawan daukar magana a juya ta zama wani abu daban ko in yi rubutu in yi posting ko wani abu. So duk na daina na yin abin tabbatar da cewa kawai sana'a ta ne zai taimake ni ko zai taimaki wani idan na yi masa. Ba wai ba na yin selfishness ko kuma in ce ba na yin eye service in yi maka saka ba kan dina saboda kana da amfani da zaka yi ko saboda zaka wani abu na banyi na ne fi saboda lahi in kai abu mai kyau ko baka magana ba zan iya yi maka wani abu da san zai baka wani ma kai. So ba wani abu bane gaskiya. Na san problem da yan fim da ko kuma ce abokanina da yarana da shauransu. So na yi kokari a wannan lokacin matuƙar da na samu matsala da su na sha wahala confirm. Ka san idan ka saba da abu a rayuwa sai ka ga cewa lokacin da ka rabu da wani abin ka shiga wata damuwa, depression, stress, tension duka ya hau kanka. So idan ka samu matsala kan yara ko abokai ko jami'ai so addinance ma ba su a ɗauki dogon lokaci saboda idan ka ɗauki lokaci ni zan je in sake samun wasu abokan in koyi zama da su kai ma za ka je kai samun wasu abokan ka koyi zama da su. So idan zaman ka ya zo daidai da wanda ka san canza to wanda ka samu matsala da su fa to maganan dangantaka nan lalace sai dai kuma maybe a dawo ana yin haya babu gaba babu rigima. So haka ne lokacin da na rasa matsalan nan na shiga damuwa depression komai amma kwana na tashi Allah na ta building din yadda zan controlling kana da zan yi rayuwa ni kadai ba tare da na sa wasu mutane da yawa sun zama guided dina ko sun zama min fila ba. Ne ta kokari kuma Allah ya bani sa'a na making na zama na tsare da ni kadai ba tare da na kallon wanda za a yi wani abin ce wani rama mun ba ko zai yi komai da kaina. So sannan sai na zo na yi working akan wannan abin shi ma na koma za a zage ni a ci mutunci na farin muna ba kaina kuma in kauda ido wanda mutane da yawa suna yin kallon irin mutumin da ya kamata a ci da irin waɗannan abubuwan sun zama mai jiki. No, ni da na taso a wannan masana'antan ban taso na fuskantar irin waɗannan abubuwan ba sai ya dauka sai da baka take da garwa sai wannan ya bullo sai na zama cewa kusan na zama threat a gurin mutane da yawa kuma kowa burin shi in ya zage ni ko kuma yi wani ba kaina shine ya burge. So da na yi kokari na koma gefe sai na yi Allah ya haɗa da wasu a hanyar tafiya ta wanda su kuma suka amince da su ma za su yi ma'amala da ni. So ba a yi wa bawa mugun fahimta don wani ya maka laifi ka ce wani ma zai iya maka kashi. Shi yasa kullum nake jarraba yin alaƙa da wasu sababbi still na dan samun problems amma dai da yake yanzu na gano wanda a baya shekara 1-2 da ta wuce yaro na zai shiga gida na kai tsaye ba tare da an masa shamaki ba. Aboki na kawai za shiga gida na kai ko fan ne da ya zo zai iya samun dama shiga gida saboda haka na ce ba na so wulakanta fan ko wani yaro ko ne abu saboda abin da Allah ya yi min. So kawai sai na bari haka ake shiga. So haka shi ya jawo min duk wata matsala da nake da shi a baya. Alhamdulillah yau na rayuwa ta ni kadai ba tare da wani aboki mai wanda zai daki kirji ya ce ni abokinsa bane. na da license da zan shiga gidan shi kai tsaye ko yana nan ko ba nan babu shi. Saboda haka na yi kokari na yi build wani relationship daga ni kadai ni abokin kaina sai kuma kalilan da yanzu Allah ya hada da su nake muke kokarin building alaka tsakanin mu. So abin da nake son yi magana takamaimai a nan shine ana ta cewa zanga text ko a kira na a waya ko a voice note
rufe sirrinka saboda abokananka ko kuma yaranka suna ɗaukan sirrin gidanka suna fita da shi kaza da kaza da kaza. Idan na tambaya na ce wai me aka ce a kaina, sai ka ga an faɗi wani abu wanda ban san shi ba, baya ma faruwa a kusa ni ballantana wani kusa da ni ba. So sai a da ta dawo da ita an ce kaza ba ka rufe sirrinka ba, to ni na kasa gane menene wannan sirrin da ba na iya rufewa. Ni ina gani kamar abu guda uku su ne babban sirri ko hudu wanda mutum yana aikatawa yake bukatan a ce yana rufe saboda mugayen abu ne. Na farko shine shirka, na biyu luwaɗi, na uku zina, na hudu kuma kawarci. So idan kana ɗaya daga cikin wani ko kuma in ce yankan kai ko caca ko wani shan giya irin waɗannan abubuwan, idan kana yi su ne ba za ka rika rufewa, dole sai wanda ke kusa da kai kadai zai iya gani. So ka gani idan ya je ya fara ko kusa matsala ya tona masu sirri kamar za ka shiga cikin wata damuwa. So babu ko ɗaya. So amma duk da haka zan ji an ɗauka an ce kaza, har sakar mu matan alƙali kwanan nan ana ta yawo kaza ya saki matarsa ya yi da mahalinsa ne ya saki ta kaza da kaza. A can Kyabbun ma ce aka yi har gidan ake zuwa wai aje a ganin ta wani Adam Zango ya sake ta. So yin waɗannan abubuwan su ne suka ce bari in yi magana da abokanai wani fim su kaɗan a cikin sana'antar. Abin da na sani shine masoya kallo na ba da problem su. Allah ya bani abin da zan ce wa Allah, kuma na tabbatar da cewa ina da kyakkyawan fahimta da su saboda na fara gyara abubuwan da yake jawo min din ban aikata ba a ce na aikata. So anan shine wani masoyina da yake cikin wannan masana'antar, mace ko namiji, yaro ko babba, roƙon da zan yi masa kawai anan shine dan girman Allah ku daina baiwa munafukai ko magiyata burma da za su zauna a gaban ku su rika ce mu kaza ne Adamu Zango kaza, Adamu Zango kaza, Adamu Zango kaza, kuma ku dauki waya ko ku dauko kafa ko ku yi min ku ce abu kaza kada ku kai nan je ake magana ake cewa kaza. To ina soyayya a gurin mutumin da zai shimfiɗa tabarma a kawo masa aibin kare domin kuma kira kai gaya maka? Babu soyayya wallahi tun da na samu matsala da mutane na kalilan sai na sa raina cewa ba wata rana za a iya daidaitawa. Don haka bar kawai mutum ya kawo ta kai saboda kai kana wasu maganganun wanda idan ka zo ka shirya da mutum wata rana za ka zo ka jin kunya ka zama sarkinsa. Sai na yi wannan kokarin. So amma duk da haka su ba su daina ba. So abin da nake so ba wai so nake su daina ba. Ubangiji Allah ya musu lafiya da nisan kwana su ci gaba da zagi na da min kasafi da duk faɗan abin da suka zama kana. Amma masoyana da suke cikin masana'antar waɗanda suke iya haduwa da ni, ina roƙon ku don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a daina faɗa min cewa an ce na ce. In dai kai masoyina ne wani ya zo ya zauna a gaban ka ya ce abu kaza to gaskiya ni ba na bukatar ka kira ni ka ce min an ce kaza. Shawara ce za ka ba shi, ba shawara ba shi ne a wuri na. Inda shawara ce za ka yi don Allah don Annabi yan uwana ina waɗanda san cewa akwai mutum mu don gidan Allah ku taimaka. Ya faɗa min cewa ne ya ce wani ya ce wa ya ne tura mun text da mu post. Ubangiji Allah ya kara ya ba mu zalla da Najeriya, ya taimaki musulunci, ya taimaki arewacin Najeriya, kuma ya ba mu ikon zaman lafiya. Wallahi duk wanda yake tunani ina rigima da shi wallahi